Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda kuka sani sunana Aminu Dadi wanda kuka fi sani da Mr. President. Ina al'ummar Dorayi da ma jihar Kano gabaki daya albishirinku sauki ya zo. Har gidadan kuwa Dorayi Egg Center suna sai da kwai akan farashi mai sauki. Assalamu alaikum jama'a. Sunana Ina masu fita zuwa nesa domin sayan kwai ga sauki ya zo har gida. Ina so in sanar da mutane Dorayi ina ne ban garejin kamun yan sabon titi kai kaf ko ɗan ina ma ɗan tsallake tsamiya kuturu ɗan na cikin unguwar Bello. Ina so in sanar muku da cewa za ku iya zuwa nan ku sayi kwai cikin farashi mai sauki. Kar ku bari a baku labari dan kuwa mun yi fice mun yi zarra. Domin neman ƙarin bayani ku kira namban waya kamar haka 09040094667. Wannan ita ce namban da za ku tuntuba domin ƙarin bayani. Za ku samu adireshin mu kamar haka: Kano State, Dorayi, kusa da masallacin Sheikh Jafar Mahmud Adam. Ka zo, ki zo, ta zo, ya zo, su zo, kowa da kowa ya zo. Dan kuwa mun yi fice mun yi zarra. Na ɗaya ba mu da tamka.